Jama'a assalamu alaikum. A shirin da ya gabata mun kwana ne inda Boka Rufiyan yake yi wa Yarima Muraisu bayanin ƙahon busa a mutu. Sa'ad da Boka Rufiyan ya zo nan a jawabinsa, sai hankalin Yarima Muraisu ya dugunzuma har ƙwalla ta zo masa. Ya dubi Boka Rufiyan cikin tsananin takaici ya ce, yanzu kenan kana nufin cewa ni ma mutuwa zan yi nan ba da daɗewa ba, kuma idan ban auri Husnaila ba shi kenan babu mai kawar da azzalumai. Ko da jin wannan tambaya sai sarki Rufiyan ya shiru ya kasa cewa komai. Kawai sai ya miƙe tsaye koma can gefe ɗaya ya zauna yana mai sunkuyar da kansa ƙasa. Cikin fushi Yarima Muraisu ya miƙe zumbur ya je gaban sa ya tsaya ya dube shi a fusace shi, saboda me ka ƙi bani amsar tambayata. Boka Rufiyan ya ɗago kai ya dubi Yarima ba tare da shakka ba ko tsoro ya ce, ai ba kowace tambaya ake ba da amsa ba. Ina so ka sani cewa zaman mu anan ba shi da wani amfani domin zaman jaki da kaya ne. Idan kana ganin za ka bi waɗannan matakai na samun matar da za ka aura, ka tashi mu bi sawun Gimbiya Husnaila. Duk da cewa tsakaninmu da su akwai tazara ta aƙalla tafiyar kwana 40, zan iya ɗaure mana ƙasa mu riske su a cikin kwana 6 da yini ɗaya domin ka yaƙe su ka raba su da Husnaila. Idan kai nasara sai mu raka ka zuwa bakin dajin Kirzifa, mu tsaya daga wajensa, kai da Husnaila ku shiga ciki. Ba za ku fito ba sai bayan kwana 3, sannan mu ranka ya mu tafi zuwa birnin Lerub domin a yi shagalin bikin ku. Lokacin da Boka Rufiyan ya zo nan a jawabinsa, sai jikin Yarima Muraisu ya sanyi ya koma gefe ya zauna kuma ya yi tagumi inda ya faɗa kogin tunani. Ba wani abu ne yake tunawa face gagarumin aikin da ke gabansa wanda ya fi ƙarfin tunaninsa. Abin da ya fara faɗo masa a rai shine ta yaya za a iya tarwatsa waɗannan dakaru guda 300,000 shi kaɗai, alhalin kaifi da tsini baya tasiri a jikinsa. Kuma idan za a kwana 3 ana yaƙi ba za su gaji ba. Abu na biyu, ta yaya zai iya shiga dajin Kirzifa har ya yi kwana 3 a cikinsa, alhalin mahaifinsa ma da ƙyar ya iya yin sa'o'i a cikinsa. Ko da Muraisu ya zo nan a tunaninsa sai ransa ya ɓaci, ya ga cewa Boka Rufiyan ya rena masa hankali domin bai ga dalilin da zai umarce shi ya yi abin da shi kansa ya san cewa ba zai yi ba. A fusace sake miƙewa tsaye ya nufi kan Boka Rufiyan gadan-gadan. Kawai sai Boka Rufiyan ya miƙe ya tare shi ya ce, idan ka so ka zare takobinka ka kashe ni yanzu take, amma ka sani cewa zaɓi ɗaya ne a gare ka cikin biyu. Wallau ka koma gida ka zauna ka jira ranar da maƙiya za su zo su ci mu da yaƙi kana ji kana gani, ko kuma ka nemi matar auren wacce za ta haifa maka ɗan da zai ƙwatar mana 'yancin mu a nan gaba. Ko ka ƙi ko ka so baka isa ka sauya wannan ƙaddara ba. Babu makawa sai an ci mu da yaƙi, kuma ba lallai bane ni ko waɗannan abokan tafiya namu ɗayan mu yayi nisan kwanan da zai ga ranar da za a karɓar mana 'yancin mu. Ko da jin wannan farci sai jikin Yarima Muraisu ya sanyi a karo na biyu, ya koma ya sake zama yi shiru bai ce komai ba. Ya shiga sabon tunanin, nan take ya ji duniyar gaba ɗaya ta yi masa zafi, musamman da ya tuna cewa shi fa yanzu ba shi da uwa, kuma a koyaushe ma zai iya rasa mahaifinsa. To wai shin ma akan wani dalili zai damu da duniya tunda ba shi da sauran masoyi? Wata zuciyar ta ce masa, to menene amfanin kai ma ka gushe kamar yadda iyayenka suka gushe ba tare da ka bar zuri'arka da za a gani a rinka tunawa da kuwa? Ko da ya zo nan a tunaninsa sai hawaye ya zubo masa. Yana ɗago kai sai ya ga kuyanga Sabira tsaye a gabansa. Sabira ta zauna kusa da Yarima Muraisu ta dube shi a natsa ta ce, ya kai jarumin kwarai, kai sani cewa namiji baya kuka kuma ba a san tsoro ba. Ba a san shi da tsoro ba. Shine wanda baya shakkar shiga cikin kowanne irin bala'i, kuma shine wanda bai dauki rau a bakin komai ba muddin bukata za ta biya. Ko da Yarima Muraisu ya ji wannan batu sai dukkan tsoro ya kau daga jikin zuciyarsa. Sai ya dubi Sabira da ya murmushi ya ce, madalla da kuyanga ta gari wacce ke yi wa ubangidanta tuni bisa abin da ya kamace shi. Nawa faɗin hakan ke da wuya, sai Muraisu ya miƙe tsaye dubi Boka Rufiyan da barka da ki ya ce, maza ku samu akan hanya wacce za ta kai ni inda zai rasa Gimbiya Husnaila da jama'arta cikin ƙanƙanin lokaci. Kafin Muraisu ya gama rufe bakinsa, Tani Kurzal da Rufiyan sun miƙe zumbur sun kama dawakansu sun haye. Sabira da Muraisu suka yi sauri suka kama nasu dawakan. Kurzal ne ya wuce gaba, Boka Rufiyan na biye da shi, sannan su Yarima. Dukkanin su suka kwana dawakansu da gudun tsiya suka nausa cikin daji. Nan fa Yarima Kurzal da Sabira suka rinka ganin abin al'ajabi, domin cikin daƙiƙa kaɗan suka rinka shafe tafiyar sa'o'i. Nan da nan suka ga sun zo wani wuri mai irin yanayi daban da sauran dazuzzukan da suka wuce.
Shi dai wannan wuri da suka zo ya kasance daji ne mai yawan lumshi, tamkar rana ba ta taɓa bayyana a cikinsa ba. Bishiyoyin da ke cikin dajin kuwa dukkansu dogaye ne masu falafalan ganyaye, haka kuma akwai duwatsu manya-manya iri-iri masu tsawo da faɗi. Ko da isowar su Yarima wannan wuri, sai Kurzal ya sauri ya sauko daga kan dokinsa, ya kifa kunnensa a kan ƙasa, ya nazari, sannan ya miƙe ya dubi Yarima ya ce, ya shugabana, nan gaba kaɗan tafiyar 'yan daƙiƙu akwai mutane sama da guda 200,000 a laɓe a cikin wannan bishiyoyi. Ko da jin haka sai Boka Rufen ya murmushi, sannan shi ma Yarima ya ce, sai ka shiga ciki ka riske su ka karɓo Gimbiya Husnaila ta kowane hali. Mu kuma za mu jira ka ne a nan har izuwa tsawon sa'a 7. Idan ka fito da nasara sai mu raka ka izuwa bakin dajin Kizir. A can nesa mu jira izuwa sa'ad da za ku kwana 3 a ciki ko fito, sannan mu ranka ya gaba ɗaya izuwa gida. Kuma mun ji shiru baka fito ba, mun san cewa ka hallaka, sai mu juya mu koma gida. Yarima Muresa ya da kai ya ce, haka za a yi. Kawai sai ya juya zai shiga cikin wannan daji mai kwarjini, aiko sai ya haɗa ido da kuyanga Sabirat. Bisa mamaki sai ya ga hawaye ya zuwa idanunta. Boka Rufen da Barde Kurzal kuwa ko ƙwalla babu a cikin idanun nasu. Nan take Muresa ya ji zuciyar ta so su, kuma ya cika da mamaki dalilin da ya sa Sabirat ta zubar masa da hawaye, alhalin bai kasance komai a gare ta ba face ubangidanta. Shin tsananin son da take yi mashi ne ya sa ta zubar da wannan hawaye, ko kuwa so ne irin wanda ke tsakanin mace da namiji? Nan fa Muresu ya kasa baiwa kansa amsa, kawai sai ya kauda kansa gabarin kallanta, ya kunna kai zuwa cikin daji yana mai zara takobinsa. Karar zara takobin nasa ita ce ta fargar da waɗannan dakaru guda 300,000 masu gadin Gimbiya Husnaila. Su ma sai kowannen su ya zara takobinsa. A wannan lokaci Gimbiya Husnaila ta yi tumbur a cikin wata ƙorama tana wanka. Wasu kuyangi guda 4 sun riƙe manyan mayafai sun kare inda take don kada waɗannan dakaru suka tsire ta. Kwatsam ba zato ba tsammani sai Husnaila da kuyanginta suka ji an barke da azababban yaƙi. Banda ƙarafa babu sautin da ke cika dodon kunne, har amsa kowa yake a cikin daji. Ko kaɗan Gimbiya Husnaila bata tsorata ba, domin bata ma san menene tsoro ba a rayuwarta, amma su kuyanganta sai suka burgice jikinsu gaba ɗaya ya kama kirma. Nan da nan suka haɗa gumi sharkaf. Ko da Gimbiya Husnaila ta ga halin da kuyanginta suka shiga, sai ta daka musu dawa ta ce, idan ba za ku ci gaba da aikin ku ba, zan sa takobi duk na tsare ku. Ko da jin haka sai dukkanin suka nutsu suka ci gaba da aikin su. Ita ko Husnaila sai ta ci gaba da wankanta tamkar a cikin gidan da take. Cikin tsananin gudu Yarima Muresa ya ratsa cikin waɗannan samudawan dakaru da nufin ya wuce ta tsakiyar su, ya isa inda Gimbiya Husnaila take wanka, amma sai waɗannan dakaru suka yanyame shi nan take, suka haushi da sara da suka. Shi ko yanzu yana mai karewa da mai da martani. Shi kansa sai da ya yi matuƙar mamaki bisa ganin irin tsananin zafin naman da ya samu a yanzu, wanda a da can ya tabbatar da cewa ba shi da irinsa. Inda ya sami matsala shine tun da dakarun suka kewaye shi a waje ɗaya yake, ake ci gaba da gumurzu, ya kasa ƙarawa gaba domin sun babbake hanya, babu ta inda zai iya wucewa. Abin da ya fi ɗaga masa hankali shine duk sa'ad da ya sari dakarun ko kuma ya soke su da takobi, sai ya ji kamar ƙarfe ya kai wa hari, domin tartsatsin wuta ne ke tashi game da hayaƙi. Su kuwa duk sa'ad da suka sari jikin makamin baya tasiri, amma sai jikinsa ya gaya masa, domin ji yake kamar an sa shi a jikin turmi ana yi masa lugudan taɓarya. Haƙiƙa Muresu ya yi mamaki da ƙarfe bai ci shi a jikinsa ba, domin shi dai ya san ba shi da wani sihiri, amma da ya tuna cewa ai ya sami zafin nama irin wanda ba shi da shi, sai ya gane cewa lallai akwai sabon al'amari wanda ya zo masa. Menene sabon wannan al'amari? Muresu yake tambaya a cikin zuciyarsa, amma sai ya kasa fitar da amsa. Lokacin da dakarun suka ci gaba da laftawa Muresu makamansu a dukkan jikinsa, sai ya zama da cewa ya kasa ci gaba da yaƙi, har ma ya yarda takobinsa kuma ya faɗi ƙasa. Ko da ganin haka sai suka ci gaba da tattaka shi, nan da nan suka yi laga-laga da shi, jini ya rinka tsartuwa daga jikin bakinsa. Kafin cikar 'yan daƙiƙu ya baje wanwar a ƙasa yana numfashi da ƙyar, ko yatsansa guda ɗaya ya kasa motsawa. A wannan lokaci ne shugaban dakarun ya yi musu inkiya, suka ja da baya, sannan suka dube su gaba ɗaya ya ce, duk yadda aka yi wannan jarumin ya fito daga ƙasar Lerus, kuma ya zo ne domin ya sace Gimbiya ya tafi da ita. Tunda dai makami ya iya tasiri a jikinsa, maza ku kama shi da ƙarfin tsiya ku murɗe masa wuya, ku jefa gawarsa cikin wannan rami.
Shugaban dakarun ya yi nuni da hannunsa ga wani rami mai zurfin gaske wanda ya kai kamu 180 kamar a cikin kunnen Yarima Muresu. Shugaban dakarun ya yi wannan bayani domin ba zato ba tsammani sai suka ga Muresu ya miƙe zumbur ya daka tsalle sama ya dira akan kafaɗar ɗaya daga cikinsu. Cikin baƙin zafin nama Muresu ya kama kan badakaran da ya dira a kafaɗarsa ya murɗe masa wuya. Take badakaran ya silale ƙasa matacce. Jika ke dam kamar giwa ta faɗi. Kai ciwo ashe tsudar dodo Muresu ya taɓo domin suna ganin ya kashe ɗaya daga cikinsu sai suka yi kukan kura suka afka masa gaba ɗayansu. Aka sake kacamewa da azababban yaƙi. Wannan karan ɗayansu bai samu damar koda taɓa jikinsa ba domin wata irin zilliya ya rinƙa yi a tsakaninsu, sannan ya rinƙa kama hannayensu da ƙafafunsa yana karyawa tamkar yana karya sillan kara. Gimbiya Husnaila da ke can cikin ƙorama tana wanka sai ta fara jiyo ihun dakarunta, al'amarin da ya matuƙar bata mamaki kenan. Cikin hanzari ta karɓi mayafi daga hannun kuyangin ta ɗaura a jikinta sannan ta fito daga cikin ƙoramar. Ko tufafi bata tsaya sawa ba, ta durfafi inda ake gumurzun. Su ko waɗannan kuyangi nata sai suka ruga zuwa cikin daji a ɗumauce ba tare da sanin inda suka dosa ba. Tsananin razanar da suka yi ne domin sun san cewa bala'in da ya sa waɗannan samudawan dakaru ihu to ba ƙarami ba ne. Tun daga nesa Gimbiya Husnaila ta hango dakarunta suna zubewa ƙasa tamkar ana sassaɓe a gona. Ko da ta ƙara matsawa kusa sai ta ga ashe wanda yake da gargarar su ma ɗan mitsitsi ne a kansu, bai fi ta kwatanta shi da ɗan tsako a cikin tsakiyar dubunnan muzurai ba. A iya rayuwar Gimbiya Husnaila yau ne ranar farko da ta ga abin da ya matuƙar ba ta mamaki, amma ba wai ya burge ta ba. Ko da ta ga yadda Muresu ke kakkarya dakarun suna zubewa ƙasa sai ta sunkuya ta ɗauki mashin ɗaya daga cikinsu ta riƙe ta tsaya cak tana jiran ta ga abin da zai faru. Kafin cikar rabin sa'a Muresu ya zubar da dukkanin dakarun ƙasa suna ta koke-koke da iface-iface, babu ɗayansu da ya iya miƙewa tsaye. Ko da Muresu ya ga ya gama da dakarun sai ya yi arba da kyakkyawar Husnaila a tsaye a gabansa, riƙe da mashi, fuskar ta amurcike babu annuri, kuma ga ta a tsaye ƙyan babu alamar tsoro a tare da ita. Ko da ya ga kyakkyawar surar jikinta da kuma wani kyakkyawan gashin kanta sai ya ruɗe ya ɗumauce, bai san sa'ad da ya nufe ta ba gadan-gadan da nufin ya rungume ta. Ko da ya rage bai fi saura taku ɗaya su haɗu ba sai ya kai mata a raruma, ita kuwa ta goce ta soka masa mashi a gefen ƙirji. Bisa mamaki sai ya ji mashin ya nutse a jikin ƙirjin nasa, bai san sa'ad da ya ƙwala ihu ba. Husnaila ta zara mashin, jini ya feshi daga jikin ƙirjin Muresu ya sake rusa ihu a karo na biyu. Jiri ya ɗebe shi ya yi lubu kamar zai faɗi, amma sai ya ta maza ya tsaya bisa ƙafafunsa. Husnaila ta sake seta shi da mashin ta tsaya cik a waje ɗaya. Suka fara kallo daga shan sai ta dube shi cikin ƙirƙirar dariya cikin sautin murya mai zaƙin gaske. Sannan ta haɗire ta ce, kai waye kuma me kake nufi da ni? Saboda me ka zo ka ragargaza min dakaruna? Ka san ko ni wace ce kuwa? Ka amsa mini tambayoyina da gaskiya ko kuma na hallaka ka yanzu nan. Ko da jin wannan batu sai Muresu ya bushe da dariya sannan ya ce, ni ne Yarima Muresu ɗan Sarki Salman mai birnin Lerus, wato babban maƙi ga ɗan uwanki Sarki Ishmar. Ina mai sanar da ke cewa na baro gida ne domin neman matar da zan aura, kuma ba wata bace wacce zan aura face ke ɗin nan. Ko da jin haka sai Husnaila ta tuntsire dariya, lokaci guda ta haɗe rai ta sunkuye da kanta ƙasa tana tunani. Muresu ya katse mata da hanzari ya ce, ya ke Husnaila sanudar mata, me kike tunani ne? Husnaila ta dube shi ta ce, mamaki nake bisa dariyar da na yi yanzu, domin kai ne mutum na farko da ya taɓa ganin dariyata. Hatta ɗan uwana kuwa Sarki Ishmar sai dai ya ce ya ga murmushina ko hawayena, amma bai taɓa ganin dariyata ba ko kukana. Da jin haka sai Muresu ya murmushe shi, ainihin mutum ne na musamman a cikin mutane, da sannu za ki gaskata ka. Husnaila ta ce, ai kuwa na ga alama, tunda ban taɓa sukar wani abu da makami ba ya rayu sai kai. Shin za ka iya gaya min sirrin da ke tattare da kai? Muresu ya cire wani rawani da ke jikin ɗamarsa ya ɗaure ƙirjinsa ta mau don tsaye da jini, sannan ya dubi Husnaila ya ce, ina zaton dai irin sirrin da ke tare da ke shine ke tare da ni, domin gashi dakarunki sun kasa cutar da ni, makamansu ma, amma ke gashi kin cutar da ni. Husnaila ta yi murmushin mugunta sannan ta ce, ka yi babban kuskure da kake tunanin za ka aure ni, domin abu ne wanda ba zai taɓa yiwuwa ba. Babu wani ɗa namiji da ya isa ya mallake ni
idan kuma kana ganin zaka iya ka jarraba. Muresi ya gyara tsayuwarsa sannan ya ce ai babu wani abu wanda ba zai yiwu ba a wannan duniya sai dai ba a jarraba ba. Ina da labari cewa dan uwanki ya tsare ki da dukkan sirrin tsafi, amma ni na yi imanin cewa sirrin da nake da shi a yanzu ke baki da shi, tunda shi kansa dan uwanki har yanzu bai samu ikon shiga dajin Kirzba ba. Ba shi da wani buri wanda ya fi haka. Ina tabbatar miki da cewa har ya mutu ba zai cika wannan buri nasa ba. Ni ko mahaifina ya shiga dajin Kirzba, ni ma kuma zan shiga yanzu kuma tare da ki, kuma ɗana ma sai ya shige shi. Ina mai shawarar da ki bani haɗin kai mu tafi cikin salin alin, idan ko kika ƙi to fa ko da tsiya-tsiya sai mun ji. Sa'ad da Husnaila ta ji wannan batu sai ta sake bushewa da dariya a karo na biyu, sannan ta haɗe fuska ta ce ai sai na ga yadda za a raba hanta da jini. Kafin Muresi ya buɗi baki ya ce wani abu, tuni Husnaila ta dauko tsalle sama daga inda take kamar an cillo ta daga cikin baka, ta sake kawo masa mummunan hari. Cikin zafin nama ya goce ta soki iska, nan take suka kace mai da azababban yaƙi. Sai da suka shafe sa'a 1 da rabi suna murzu, ɗayansu bai sami nasarar koda lakutar jikin ɗaya ba. Abin da ya ɗaure wa Muresi kai shine zafin naman su ya zama iri ɗaya, haka ma salon yaƙin su. Wani ƙarin abin mamaki shine ta yaya aka yi Husnaila tana matsayin ƴa mace ta sami jarumtaka irin wannan. Bayan cikar sa'a 1 da rabi sai duk suka ji sun gaji, ba shiri suka ja da baya suka yi cirko-cirko, suna haki da kallon juna kawai. Gimbiya Husnaila ta yi murmushi ta ce na gaya maka ba za ka iya tafiya da ni ba. Muresi ya maida mata da martanin murmushi ya ce ƙwarai kuwa ni kaina yanzu na gamsu cewa dole ne na haƙura, amma ina neman alfarma guda ɗaya a wajenki. Cikin alamun mamaki Gimbiya Husnaila ta dubi Muresi ta ce wacce irin alfarma? Ina son ki gaya mini babban burinki a duniya a matsayinki na sarauniyar kyawawa a wannan zamani. Gimbiya Husnaila ta ce ta yaya akai kasancewa ni sarauniyar kyawawan duniya ce? Muresi ya ce saboda mu a wannan nahiyar tamu gaba ɗaya babu kamar ki. Gimbiya Husnaila ta ce ba zan iya gaya maka ba saboda ba kowace tambaya ce ke da amsa ba. Muresi ya ce magana da ki dutse, amma akwai gyara. Husnaila ta ce to menene gyaran? Bari na matso kusa na yi miki bayani, domin wannan babban sirri ne wanda ba kowa ake faɗawa ba. Kai tsaye Muresi ya tafi inda Gimbiya Husnaila take tsaye kamar wani abu zai raɗa mata a kunni. Ko da ya so dab da ita sai ya shammace ta cikin bakin zafin nama, ya ɗebo hodar banju daga aljihunsa ya watsa mata a fuska. Nan take Husnaila ta ji jiri ya kwashe ta, ta tafi lu za ta faɗi ƙasa. Sai ya sunkuya ya saba ta aka faɗarsa, ya juya da baya nufi inda ya baro su Bokar Ziyan suka tsaya suna jiransa. To jama'a masu sauraro, a nan za mu kwana sai a dakaci shiri na gaba.